Allah ina fatan fahimta ba mu inkarin wani salati na daban dan kada ka kama mu da cewa ga wancan yayin salati yayin kaza matukar ma'anonin salatin masu kyau ne matukar babu shishigi da wuce gona da iri cikin salatin ba mu inkari uwa uba matukar kuma baka zo ka kitsa wasu karerai akan wannan salatin ba to anan ne muke zara takobi mu ce sai mun yaki duk abin da bai tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba dama ka yi shiru iya lafazin da kake faɗi ka nemi lada da shi Allah ya baka lada amma ka ce wannan fasalatin ta daban ce wannan fasalatin special salati ce saboda an ba wa ita ne ga wani mutum wanda yake mai girman daraja mai girman kaza da kaza Allah ya ƙara masa daraja amma ta kai daraja annabi to mun yadda da darajarsa amma mun ɗauki mafi daraja wanda ya koyan mana da bakinsa mai tsarki a littattafa a farke kuma farke ya fi mafarki ina fata fahimta farke ya fi mafarki idan ka ce mafarki ya fi farke to shikenan dan Allah yau a zo a baka zunzurutun kuɗi gashi nan miliyan 100 a farke da miliyan 1000 biliyan 1 kenan a mafarki ku ba shi amsa wanne zai ɗauka gwara mala ya ce gwara 50,000 a farke da biliyan 1 a mafarki to ya ina abinda aka ba da shi a farke da ruwayu tabbatattu za mu bar shi mu ɗau abin da yake a mafarki Allah ya ƙara wa shehinka daraja amma mu dai mun ɗauki a farke yadda ya zo mana da ingantattun lafazi ina fata mun fahimta ba aya ba hadisi ba duka ba zunguri ba hauri ina fata mun fahimta gaskiya ɗaya ce ja alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa Allah ya gane da wanda bai gane ina fata mun fahimta wannan shine bambancin mu da su idan mu muka tashi muna ɗosano koyarwar shari'a ne a cikin doron koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam saboda mun yadda ba ma zarginsa da ɓoye komai ya yi bayanin komai to ya kai kuma za ka zo ka ƙirƙiro wani abu ashe kana tuhumarsa da bai yi bayanin komai ba kenan ya za ka sa wani a matsayin shamaki sai abin da ya faɗi shine za ka faɗi wai abin mamaki ka ji ɗa musulmi wai har ya zo yana cewa ga abin da annabi ya faɗi ya koyar da bakinsa mai tsarki mai daraja mai karamci wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wallahi in ba annabi ba babu wanda yake da wannan sitamfi a cikin al'ummarsa ina fatan fahimta ka zo ka ce wani da ya karanto wani abu na daban shi za ka ɗauka ka bar na annabi wai in an shaƙe kaka ce wai kai masoyin annabi ne ƙarya kake masoyin wancan mai gime man rawani ne ina fatan fahimta wannan shine abin da al-mantiqul aqli abin da hankali yake hukuntarwa me matsayin rigiman ne ni da kai mun ce muna son annabi haka ne to kowa yadda nasa ni na ce idan naga kure cikin abin da malami na ya karantar da ni zan bashi uzuri ba zan ɗauki na annabi kai ma ka yadda da haka wallahi yana yadda sai an yi baje kolin kona littattafan su gabaki daya